wallahi abokina yana gaya ma abin duniya duk ya biya tare mu. Ina ganin barin aikin nan zan yi wallahi. Wata shida babu albashi. Dan Allah bar maganar nan da Allah. Bar maganar nan, bar maganar nan. To ya zan yi? Wani irin dan Allah ka bar maganar nan. Ka bar aikin nan. To ya zan yi? In daga naira 10 a hannun wani ma sha'awa take bani. Ta zai rayuwa ta tafi a haka. Za ka bar maganar nan ofisa. Kai ofisa baka duba faɗi tashi da kai ka samu wannan matsayi. Yanzu da ma zan samu ma kuɗi ma a hannun ka ma da ma. Kai ka sani ofisa, Allah ne gata na kai ne gata na. Ni yanzu in zan samu wani abu a wurin ka ma ni ina ma so wallahi. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Malama Ramlat. Ya gida? Lafiya lau. Aiki kwana biyu. Lafiya kalau. Ga ibada. Alhamdulillah. Ah, mutuniyas. Yalla ban ma ganki ba hankali na wani wuri. Me ya same ka? Ke dai ki dai bari ko ne. Zauna ga wuri nan. Ga wuri nan, ga wuri nan ki zauna. Wuri ai ba a ruwa wuri ai. Ka san menene ofisa na? Ya zo maka da kyakkyawan labari. Kyakkyawan labari kowa? Mutuniyas ganin ki alheri ne. Ba za a haka ba. Wannan magana tsakanin ku ne. A to ake abokina ne ai. Ba za a haka ba. Ina jin ki. Ina dai cikin ɗaki ne da ake ciki. Tuna ina jin ki ina ganki ai alheri ya zo. To kai da ni. Ka san menene? Ina jin ki mutuniyas. Me wuta na haka? Haka. Ban gane watan ki haka ba, haka kika yi, haka ɗaya kenan. Kina nufin wata ɗaya? To me al'ada kuma me haka yake nufi? To mutum ne baki min lissafi ba ni da baba haushe ba. Ai ka sani. Wallahi to yanzu me ga mun ne. To ina da ciki. Ciki? mana. What? To ai ba kuma ai na wani ni ne abu ne ai zan karɓa abu na ba kuma bane ai. To ya. Lafiya. Yanzu Shi yasa nake so. Allah. Mutuniyas. To ya za a yi ne shiga daga cikin wannan. What? Mana. A to me? Sai an jima zan. Zaki Mama dawo. na ce bari in zo shikenan. Amma zaki dawo an jima ai. An jima zan zo. Shikenan. Sai ki. Baby na. Yeah, my love. Abun duniya ya karu. Wannan bala'i ya mun yawa. Ga can ba kuɗi ba albashi. Ga shi kuma yanzu ya zan yi da rayuwa na ga wannan bala'i wai an zo na yi ciki. To ni ina zan iya yin ciki ma. Na shiga uku. Allah na. Abokina, ka san dalilin da yasa na ce maka mu zo? Saboda ina so ne wani abu ne. Wallahi abubuwa sun yi yawa. Na rasa yadda zan yi da wannan rayuwar. To ina ganin ma na yanke shawaran cewa zan shiga ɗaki in kulle kaina zan yi azumi kamar na wata ɗaya. What? A cikin ɗaki ba inda zan je kullum ina cikin ɗaki. Za ka kulle ni idan kawai aka tashi za ka rika tura min da abinci ta cikin kofa inda zan gane cewa kai ne ka shigo ciki in ka zo kai nokin din kofa sau biyu ka kira suna na sau biyu zan gane cewa kai ne dan Allah ka taimaka min a matsayin ka na abokina sai ka samu a cikin addu'a ne ma ka sani a cikin addu'a ba komai ai kai abokina ne ai ko ma abin da ma yafi addu'a ma zan ma saka ko ba haka ba kai mutumina ne ai zan maka komai in na samu ɗaukaka ai kaman kai ne ka samu ina ganin tun yanzu ma za mu fara dan gaba ɗaya hankali na ma ba a kwance yake ba tun za ka shiga ɗakin? Mu je tun yanzu mu fara saboda ni wallahi na ma rikice wallahi na rasa yanda zan yi. Sarki dan Allah mu je tun yanzu mu fara. Tun yanzu. Hai. Allah ka tsaya mana Allah. Ina abubuwan da suka canza. Ba ni zai dole in ba haka ba san mafita ba kuma ko ba haka ba. Yanzu bare shi yanzu da sai ka kula. Allah ya kiyaye. Wannan rayuwar duniya.
Me kike yi anan? Tambaya nake miki kike mun wani musu me kike yi? Ya ba Hausan ba ko me kike a can? Me kike yi anan? Dace ki zo nan, zo nan. Zo. Ya, magani ki. Ki bada nan gani. Kan uba, uban waye miki ciki? Umma ba ciki nake da shi, umma ban da ciki wallahi. Dan jallalle ma. Ba ki da ciki ina tambaye ki me kika yi a can ba amai kika yi ba? Uban waye miki ciki ki gaya min kawai. Wallahi umma zan faɗa. To ina jira ki gaya min. Wallahi Officer Sadiq ne ya mun wallahi zan faɗa wallahi shi ne. Officer Sadiq shi ne zai ci ma mutunci haka? Ni ne zai ci ma mutunci? Daɗi jallalle kuwa. Zo mu je. Mu je. Zon. Mu je. Mu je ki nuna min shi ko ina yake. Mu je. Wannan ne. To, kwankwasa mai kofa. Kwankwasa mishi ma. Ki kwankwasa sosai ya fito. Ramlat, lafiya? Ramlat, Hajiya. Shi ne wannan? Lafiya? A'a, ba shi bane abokin shi ne. Taɗija, kai ina ofisa. Ofisa Sadiq ya tafi Abuja jiya, amma maybe gobe zai dawo. Taɗija lalle ma kuwa. Ye, ofisa Sadiq ni ne zai ci wa mutunci? Ni ne zai tona wa asiri? Lafiya Hajiya. Lema yarinya ciki. Ciki Hajiya. Ciki gashi na. Wannan babban al'amari ne Hajiya. Wannan babban al'amari ne. Taɗija. Wallahi ofisa bai san ruwan bala'i na ba. Wallahi ya tono bala'i da kudin shi. Wannan babban al'amari ne Hajiya. Sosai ma kuwa. Amma wannan ba abin da za a manta da shi bane. A ina kuwa? To. Ba matsala to. Sai an jiman ku, sai an jima. Ofisa Sadiq. Ofisa Sadiq. Abdo sun wuce. Allah na gode wa shi yasa nake son ka wallahi ina jin abin da ke yi. Yau. Zo. Ni zaka ci ma mutunci haka muke da kai. Menene maka ni da ka ci amana ƴata ba?